Assalamu alaikum. Watan akwai apps guda hudu masu matukar amfani wanda ko da yaushe suna kan screen dina na farko da na bude waya na su ne a kai. Saboda me? Saboda da wani abu ya taso min ko ina son in tsara wani abu ko in gudanar da wani abu ko kar in manta da wani abu, to ina amfani da ɗaya daga cikin waɗannan app ɗin. Yau za mu yi magana akan productivity, wato yadda za ka iya tsara al'amuranka ko ayyukanka ko kuma duk wani abin da kake so ka gudanar cikin sauki ba tare da ka rika mantawa da wasu abubuwan ba. Madafata da waɗannan videos ɗin ba don komai ba saboda su amfani 'yan uwa Hausawa da suke cikin Najeriya da kuma sauran duniya. Don haka idan kana jin daɗin wannan video ɗin, ka yi liking, ka yi subscribing, kuma sannan ka yi sharing da sauran jama'a saboda su ma su amfana da su. Ɗaya daga cikin abubuwan da za ku gani a kan screen ɗin waya na shine na ɗaya akwai wannan Google Keep, akwai Google Calendar, akwai Todoist, akwai Task. So bari mu fara akan kalanda. Akwai bidiyo da na yi kwanan baya akan kalanda, mutum zai iya zuwa ya duba. Amma a gurguje, kana da wani abin da za ka yi, kawai za ka buɗe Google Calendar. Alal misali, yaushe muke son mu yi wannan abun, bari in sa shi 16 ga watan Mai. Da na sa shi 16 ga watan Mai, sai in zo in ce daga karfe watakila 5 sai in zaɓa a nan zuwa karfe 8 sai in rubuta bikin Aminu ko kuma koma bikin waye, sai ka riga ka sa time da komai, sai ka duba ga lokaci zuwa bari in ce Google Calendar ta tuna min awa 1 kafin lokacin. Alal misali, ina iya ce sa a description ni da Abdullahi za mu je. Shikenan sai in saving. So Google Calendar ta rubuta min bikin Aminu. In dai waya na tare da ni, awa 1 kafin lokacin waya na za ta sanar da ni. Abu na gaba da za mu duba shine Task. Zuwa anjima ina son in je in gaida wani mara lafiya. So alal misali, sai in bude Task. Da na bude Task sai in zo in sa Task, sai in ce gaida Umar mara lafiya. So yanzu da na rubuta nan, za ku ga wani abu kaman agogo. So ina iya in danna shi. Idan na danna shi zai bude mun agogo. Amma tun da yau ne nake so in je kasan shi, za ku ga set time. Kawai sai in zo nan kasan wataƙila sai in ce karfe 7 na yamma. Da na sa karfe 7 na yamma, so yanzu karfe 7 na yamma sai in yi saving. So kaga karfe 7 na yamma na yi, wannan task din zai fito ya yi mun alert ko kuma notification. Zan ga notification sai in kama hanya in je zuwa gaida marasa lafiya. Abu na gaba da za mu duba shine Google Keep Notes. Kowane irin notes ne. Yanzu muna tattaunawa da wani, sai na ga cewa gaskiya abin da muke magana akai ya kamata in dan rubuta shi wani wuri, sai in buɗe note ɗina. Da na buɗe note ɗina, ƙasa akwai plus, sai in danna wannan plus ɗin, sai in ce shawara. Kawai ina iya rubuta shawara da Abdullahi ko da wani ma, ko ma da waye dai ka rubuta shawara da Abdullahi. Sai in zo ƙasa, ni da Abdullahi mun tattauna akan abu kaza. So yanzu da na rubuta wannan, sai in dawo baya, shikenan ya tafi. So zuwa gobe ko jibi sai na tuna akwai magana da muka yi da Abdullahi, ina son tuna, sai dai in dawo Google Keep dina. Da na bude shi, ina iya zuwa nan sai in rubuta Abdullahi. Da na ma rubuta Abdullahi, zai kawo min wannan note din. Yana kawo min note din, sai in duba me muka tattauna da ni da Abdullahi. Kaga ya hutar da ni da koma sai na rika tunanin mun ce kaza ba mu ce abu kaza ba. So wannan yanda mutum zai iya sa note din kenan. Abu na karshe da mu duba shine to do. Za ku ga Todoist app a waya na. So yanzu al misali, na bude shi, sai ina son idan na fita wataƙila zan yi abu kaza, ko kuma yau ina son in yi abu kaza. So kamar yanzu ina iya yanzu task na farko zan iya cewa aiki kawai, sai in sa 1, sai in yi saving. Da na yi saving, ina iya in sake rubuta duk abubuwa nawa ne nake da su, zan iya rubuta su kawai, sai in rika daddannawa. Yayin da na fita ko kuma na je yin waɗannan ayyukan, duk wanda na riga na yi aiki na ɗaya na gama, sai in danna wannan check box din. Kaga ya tafi, ya zo zai je ƙasa inda na riga na yi shi, ya gama. Shi ma na danna, shi ma ya tafi. Na ƙarshe, so duk wanda ka gama sai ka danna kan shi wajen wannan dan cycle din, da ka danna zai tafi. Waɗannan apps ɗin da na nuna muku guda 4, muddin mutum zai amfani da su yanda ya dace, za su taimaka mai wajen tsara rayuwarsa ba tare da ya rika mantawa da wasu abubuwan ba, ko ya yi ma mutane alƙawalin da bai iya cikawa ba. So Ubangiji Allah ya sa su taimaka mana kuma su amfane mu.